ai babu wanda ya dake ni kun kuma akwai wanda ya dake ni ake da bidiyon inda aka dake ni sai a fito da shi gashi nan duniya sai ta ganta tantance an dai ga mutane dai suna tare ni suna tutture mutane ne aka dora ni a sama a layin mata shi kadai ne shi ma kuma an yi ne saboda a bani kariya din kar a taba ni da sun samu dama tabbas za su yi amma kuma musu yana da suke wajen sun fi karfin su alhamdulillah wa alaikum assalam thank you wallahi ba da ke ni ba ƙarya ne ba abinda aka mu ba wanda ya dake ni kawai dai an dai dan yaya ne amma ba da ke ni ba. To assalamu alaikum yan uwana, ina muku kowa fatan alkhairi da fatan an tashi cikin koshin lafiya. Ni suna na Sunusi Ana kamar yadda kuka sani mawaki a cikin masana'antar Kannywood ko ku ce mai cakwala daɗi. To na shigo wannan kafa ne domin in yi wata magana da ban taɓa yi ba. Dan ban taɓa yin wata magana akan wani ɗan fim ko ƴar fim ba ko mawaki ko mawaki a wannan masana'antar ta Kannywood sai yau. Dalili ko zan yi magana ne ba dan ni ina ciyaman na tacin ba na jihar Katsina. Zan yi magana ne akan Rara da kuma Aisha Humairah. Na ga bidiyon ki Aisha Humairah kuma na ga bidiyon mutanen da suka zage ki. To kira nake gare ki da shawara da nake baki a matsayin ki na ƴar uwata wadda muke tafiya ɗaya da ke kuma abokiyar hulɗa wadda kuma akwai mutunci tsakanina da ke wanda ko ba komi ke kanwata ce yana da kyau kuma in baki shawara ko da a musulunce ne. Ina so dan Allah da Annabi ki daina damuwa da mutanen da suke zage ki. Ki daina damuwa da duk wani mahassadi da makiyinki, ki daina damuwa da shi. Saboda shi a koda yaushe mahassadi ko makiyi ba so yake ki ci gaba ba. Duk inda makiyi yake bai son ka ci gaba, bai son kuma ka ɗaukaka. To ke kuma Allah ya ɗaukaka ki. Allah ya maki baiwa, ya maki martaba, ya maki duk abin da ake so na rufin asiri. To don haka dole sai an zage ki, Humairah. Ko kina so ko ba ki so sai an zage ki. Na gabanninki ma da suka gabata an zage su. To matuƙar dai zaka samu ɗaukaka koya ne ba ke kaɗai ba wallahi tallahi sai an zage mutum. Da yau a ce Humairah ke ba kowa bace wallahi ko kallon ki ba za a yi ba. To ki gode ma Allah har kina da mahasada wanda za su zage ki da sauransu. Kina da dama ki magana akan right ɗinki da zaman ki a Kano da komai da komai. Amma din girman Allah kake ƙara magana. Kin ga Rara ana zage shi, an fi zage shi ma da ki. Amma kin taɓa jin Rara ya fito ya yi revenge? Bai taɓa fitowa ya magana akan wani ba wanda ke zagin saboda ya tabbata ya fi shi. Wallahi duk wanda zai fito ya zagi Rara ya fi shi wallahi. Wallahi ya fi shi. Idan kin ga Rara ya mai da martani to kila dan jarida ne zai fira da shi cewa ya akai wane ya kaza sai ya gaya musu to ai ga dalili. Kin ga dabin da akai da shi. Saboda haka ki kauda kai. Shine maganin mahasadi. Ki kauda kai duk sanda kura za ta taso ki kauda kai da kin kauda kai gobe kika zo kika yi wani abin ki na ci gaba ya ƙara gani haushi zai ƙara ji zai mutu ma dalilin wannan ku da geta amma idan kina magana ku da geta wanda ya kawo ta ko kuma idan kina magana ku da geta ku da geta ku da geta